al-mutarra idza da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah wallahi babu wani abun bauta in ba Allah subhanahu wataala ba. Wa yake amsa ma wanda yake cikin halin takura, kake cikin halin kumci, duk wahalar da kake ciki sanya ma kanka tsari ka riga daga hannu kana roƙo Allah subhanahu wataala. Kayi kokarin taharri bibiyar lokuta da ake amsan addu'a tsakanin kiran sallah da tada iqama. Wannan lokacin da amsan addu'a inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallah biyar ake a wuni. A ce a kaɗan wannan lokacin kawai kake bibiya, za ka tashi wani kaso na dare ka ɗaga hannu ka kai kukanka zuwa ga Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa a lokacin da ka kasa dare kashi uku, idan kashi na uku na ƙarshe saura, Ubangiji yana sabkowa saman duniya sabkowan da ta dace da girman shi, yana shela ina mai bukata, ina mai damuwa, ina wanda yake cikin kumci, ina wanda yake so a kare shi, ina mai so a bashi.